Na kira kar ku bi ta, tsintsiya na ce ku guje ta. kunki Yanzu wa gari ya waya, 'yan ƙasa ku zo ku ba mu amsa. yan ƙasa ta wai ina labarin Tsintsiya, ina labarin tsintsiya, menene ribar zaɓin tsintsiya, walla ba ta da kima tsintsiya, ba ta san al'umma tsintsiya, Allah wadan halinki wallahi dole ne mu guje ki tsintsiya, ya babawo ne na zariya ne mai waƙar tsintsiya, a baya na yi bayani tsintsiya, ta babu mai amfani tsintsiya, idan ta babu mutunci ta saka 'yan ƙasar mu a kunci sannan tana ta samu takaici kunganta ba ta yin adalci cikin ku dole ne ya gaya muku 'yan ƙasa, ya jiki al'umma sannan ku da jiki al'umma 'yan sannan ƙasa ku da jiki al'umma 'yan ƙasa. 081 06 06 0701. na kira kar ku bi ta Tsintsiya, na ce ku guje ta yanzu wa gari ya waya 'yan ƙasa ku zo ku ba mu amsa mai kira kar ku bi ta, tsintsiya na ce ku guje ta. Yanzu wa gari ya waya, 'yan ƙasa ku zo ku ba mu amsa. tsintsiya Kunki, ya Zuljalalu gwanin iyawa Allah kai ne mai raba baiwa na ce ku guje ta tsintsiya. kai ne ubangiji tabaraka jalla kai ne ka kagi kowa Kunki yau cikin ku ya gaya muku. Allah ka taimaka mana ka agaza mana ka sabatin miyayyalwa Mu dai kin ishe mu tsintsiya. Allah ka agaje mu sannan ka tallafe mu ka duba halin da muke ciki roko Allah ka ba mu sauki Mai kira kar ku bi ta, tsintsiya na ce ku guje ta. Yanzu wa gari ya waya, 'yan ƙasa ku zo ku ba mu amsa. da dubu na salati Allah gunda na laraba Na ce ku guje ta tsintsiya. manzo rasulu abaga fatima shine jini na hashimawa Kunki yau cikin ku ya gaya muku. Allah ka salinsa da asahabu su ne nake yaba Mu dai kin ishe mu tsintsiya. darajar rabu Allah na yafe laifukan mujalla don isar Muhammadu Mahamudu Allah ka ba mu sauki Mai kira kar ku bi ta, tsintsiya na ce ku guje ta. Yanzu wa gari ya waya, 'yan ƙasa ku zo ku ba mu amsa. assalamu alaikum ya 'yan ƙasa barka da jikinku Na ce ku guje ta tsintsiya. sannan nake a gare ku dan na san ba ku gana kanku Kunki yau cikin ku ya gaya muku. kun cuci
shugaban ku. Jiki magayi ne al'umma zama ba ta masu zaki. Mai kira kar ku bi ta, Tsintsiya na ce ku guje ta. Yanzu ma gari ya waya, 'yan ƙasa ku zo ku ba mu amsa. sai da na ce kar ku bi su, ku rabu da su ba su da halarci. Na ce ku guje ta tsintsiya, Dan zaɓe sun bi ku da taliye, yau ga taliyar ta sa ku kunci. ƙungiyar jikin ku ya gaya muku. Masu da tausayi ba imani a ransu san ba su da mutunci. Mu dai kin ishe mu tsintsiya, Tallafin sun cire shi, san ba makwafin shi. Ba su san ci gaban arewa, magane su ne 'yan bakin ciki. mai kira kar ku bi ta, Tsintsiya na ce ku guje ta. Yanzu ma gari ya waya, 'yan ƙasa ku zo ku ba mu amsa. Dan arewa ka gane kai ne wawa ko da yaushe a gurin su. Na ce ku guje ta tsintsiya, Suna amfani da yawan ku suna karfafa garin su. ƙungiyar jikin ku ya gaya muku. Duk fitina na nan a gare mu, su dai sun sha da 'yan uwansu. Mu dai kin ishe mu tsintsiya, An ka gane idan baka gane ba shi ne. Ina ka sai na ka karkaɗau na wani, ka ce za ya yi maka aiki. mai kira kar ku bi ta, Tsintsiya na ce ku guje ta. Yanzu ma gari ya waya, 'yan ƙasa ku zo ku ba mu amsa. Babawo na zariya nan ne zan dakata da bai. Na ce ku guje ta tsintsiya, Tsintsiya ba ta da amana, sannan na ce ba ta da saiti. ƙungiyar jikin ku ya gaya muku. Ba su ƙaunar mu, ba su san ci gaban al'ummar mu ko da sati. Mu dai kin ishe mu A tsintsiya, hakan suke yaudarar mu, da zaran sun ci sai su bar mu. Ya Allah sarki, talakan Najeriya kullum yana ta mai kira kar ku bi ta, Tsintsiya na ce ku guje ta. Yanzu ma gari ya waya, 'yan ƙasa ku zo ku ba mu amsa. na kira kar ku bi ta, Tsintsiya, na ce ku guje ta. Yanzu wa gari ya waya, 'yan ƙasa ku zo ku ba mu amsa. mai kira